shagon rarara je zuwa dan anti. Ja'o jiku ne na gari adalci a yau za ku yi taro na dafa ta jiki yanzu tana bidar agaji. Hayyasa gaba Koge zauna mi ya zo Allah ya ba mu dama Nasir namu taron mai kowa da kowa. Koge zauna mi ya zo Allah ya ba mu dama. saki dan mazajen gayya takun ka wasu ke san koya wasu su kira ka da yaya Yusuf Shagon rarara je dan anti. uban kiɗan gidanmu na PDP Abdulrahman sallau ko aiki amma cikin santa a garan sallau ko enta ka san dewa ne kama da wani aibatawa ne. Happy birthday jinin sarakai happy birthday jinin fulani mai martaba jinin fulani kuba kuba lubani sarki iwaje bulbe happy birthday magaji mai martaban